Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato channel na Emerimas TV. So kamar yadda kuka sani, wannan channel ɗin a kullum tana kawo muku wato abubuwan ilimin kimiyya da fasaha. So ba tare da ɓata lokaci ba, bidiyon mu na yau da zai magana ne watan akan yadda zaka canza network na browsing naka daga 2G ko 3G zuwa 4G. So muna da hanyoyi ne ƙwaya biyu ta yadda za ka yi ka canja cikin sauƙi. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu shige cikin bidiyon. Kada ka manta, in yau ne ziyartar ka wannan tashan, zan so ka danna mana wannan kalmar ta subscribe, sannan ka danna mana wannan dai alamar ta ƙararrawa, sannan ka taɓa all domin samun sabbin videos namu a duk lokacin da muka ɗaura, za a sanar da kai. Bari mu fara wato bidiyon. So kamar da yadda kake gani, so za mu fara wato ta canzawa ta cikin waya. So abu mai sauƙi, abin da za ka yi shine kamar yadda kake gani, za mu nemi setting. Kawai idan ka nemi setting, abu mai sauƙi da kake gani, kawai in ka zo ka taɓa setting, yawwa kawai sai ka zo nan network and internet. So mafi yawa yanzu wayoyin yanzu, mafi yawa abin da za ka gani, wasu irin na da za ka iya samun kawai internet, so ba za ka ga network ba. To amma wannan suna yin shi a haɗe, network and internet, kawai ka taɓa. So kana taɓawa, abin da za ka yi sannan sai ka sauko, kana sauka inda aka rubuta sim card nan da ka gani, sai ka taɓa wajen. So kana zuwa daga sim card za ga inda aka rubuta mobile network. So nan wajen ka lura da kyau, don mafi yawa ba kowa bane yake tunanin za a iya taɓa wannan wajen. Yana iya taɓuwa, so tabbas yana iya taɓuwa. Wasu suna bayyana shi a fili, wani kuma a gan shi a ɓoye kamar wannan. Kawai sai ka taɓa. So kana taɓawa kamar yadda kake gani, gashi nan prepare network type. Kawai ga sunan ire-iren network ƙwaya uku muke da su a nan. So kaga muna da 2G, muna da 3G, muna da 4G. To 4G shine kamar yadda kuka sani, yanzu 4G da shi ake aiki, kuma shine babban service a Najeriya a yanzu haka, wato na browsing cikin sauƙi. So wannan da kake gani 4G, kamar yadda ka sani, yana sauri, iya sauri, yana yin sauri. So za ka shiga abu ya buɗe maka da wuri, sannan ba kamar 3G ba. So 3G yana ƙoƙari amma duk bai kai 4G ba. So haka 2G shine ƙarami, 4G mabiyi, 3G mabiyi, sannan 4G shine babban. So mafi yawa in kana so ko ka sauke wani abu, ko ka yi amfani da wayanka ka kalli bidiyo a kan intanet da sauransu, so in ba ka yi amfani da 4G ba, ba lalle ne ya buɗe ba. Don yanzu haka 3G ma yanzu haka bai da ƙarfi, ba kamar da yanda kake tunani ba. Hanyar mu ta biyu kawai shine za ka zo nan ka taɓa wajen dialing nan, sai ka ce star hash 4 6 3 6, sai mu ce hash star hash, sai mu ce star. Yawwa, so kamar yadda ke gani gashi nan ya buɗe mana. So kamar yadda kake gani gashi nan. So abin da kawai za ka yi shine, yanzu haka kaga ya ce maka akan cewa ina kan 4G ne, amma kuma 4G da nake kai automatic ne, saboda gashi nan za ga automatic a nan wajen, auto a nan wajen. So yana nufi ina kan automatic. Wani lokacin idan network na 4G ya ɗan rage ƙarfi, so zai iya koma min 3G. So in 3G ya rage ƙarfi, zai iya koma min 2G. So amma a yanzu haka ina amfani da 4G ne. So duk da cewa yanzu yawanci service ɗin 4G ɗin yana da ƙarfi, ba irin na da ba, so zai iya buɗe ma abubuwa da sauransu, so an fi amfani da shi. So wannan shine ta inda kenan za ka yi ka canja. Ni nawa yanzu haka yana kan 4G ne. So idan baya kan 4G, za ka iya samun shi watan a wurare da dama, kamar irin su wannan da ka gani unknown nan. So in ka gan shi aka unknown nan, baya kan 4G. To wannan za ka samu yana kan 4G ne, wato 4G mai ƙarfi kenan. So wannan kuma yana kan 4G ƙarami mara ƙarfi. So ni nawa yanzu yana kan 4G mai ƙarfi ne. So yanzu haka da shi nake amfani. To wannan shine hanya mai sauƙi, kamar yadda in ka taɓa shi kenan, kawai baka da wani matsala, ya riga ya hau kan waton 4G ka. Kawai sai ka fita, ka je ka buɗe datanka, ka yi browsing yadda kake so. So da fatan wannan bidiyon ya burge ka. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka yi mana share, sannan ka yi mana like, sannan kada ka manta ka danna mana kalmar nan da ta subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna all domin samun sabbin videos namu a duk lokacin da muka ɗaura muku. So mun gode, mu huta lafiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.